amma kai dai wannan yaron baka da hankali ko baka san inda yake maka ciwo a rayuwarka ba ko da har zaka kada baki ka fito social media ka ce wai auren lilin baba da ummi rahab ka bashi nan da shekara 1 ko shekara 2 ne ko shekara 3 amma baka da hankali baka neman rahama ko a rayuwarka. Aure fa aka ce da kai ba fa zaman wazo ku ba fa zaman wazo ko ake ce mai komai, aure fa aka ce da kai fa shine zaka ce ka iya sai mai shekara kaza to idan shekarun suka wuce bata fito ba sai ka shiga gidan mijinta ka je ka faffago ta ka ce sai ta fito ta yi zawarci. Kai wannan kai ko wani irin bala'i ne yake cin ka, wata irin hasada ce wannan? Har ciwon hasarar ta kai haka wallahi tallahi ko abinda wasu mutanen suke suna bata min rai a rayuwar duniya. Mutum yayi aure ku kyale mutum hankalinsa ya kwanta ya ji dadin rayuwarsa ta amarci ya sarara, duk da na san iyawiya mutane na ko a gefen silifas ɗinsu suna more rayuwar auren su amma har da masu daga hoto suna cewa wannan aure in Allah ya yarda ba zai yi kaza ba wa iyazu billahi. Wannan wani irin zamani muka shigo ni murja? Wai ilimin addinin ne yake ta karanci da na boko haka? Ka ce gwara ni a zamani na ma. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To bari kurkunnan ka nawa? Biyu ko? To aro na abokanka da kuka bidiyon in baka labari. Ai ni ba abin da zan ce da bikin lilin baba sai dai in ce Allah ya sanya alkhairi, kuma wannan biki zama daram ya daga ɗakin kilishi daga nan har jikokinmu da tattaɓa kunnenmu. Wannan biki yana nan daren idan Allah ya kai mu yawan rai da mu da kai zaka ce na gaya maka zaka gani yana nan wannan biki. Ai kwami wannan biki yayi min daɗi saboda ni tunda ake bukukuwan nan ba bikin da na ji dunkuli ulun bikin lilin baba. Na ji dunkuli ta ko ina da ta ko ina. Alat wayata sai da na kashe sabida alat na je na ci uwar sabada a gurin biki, guri ɗaya ne ban je ba, bai zan yi shaidar zirba dan ni billahi lazi ko menene ake ciki bana shaidar zirban je dina ba sabida ni dai ban je dina ba, ban ci kaji ba. Amma fa dunkuli Alhaji Hadiya an sha kuɗi haba Hadiya, ki zo ki ga yanda ake wa shagare da walle da dala. Haka aka dinga cikan jakata masu kananun taransifa aka dinga yi min na cika uwa aljuna. Ni ko me zan cewa da wannan aure? Wannan kai na matsiyaci. Ko bikin da kake zuwa kake cewa ai kaza wancan abin da muka siya a tamfan nawa ce? 7,000 ce ko ne 6,000 ne? To wannan kuwa dan kwalin da na daura shi akai na ka je ka tambaya munafiki mai gwal ce naira 12,000 haka na siyo ta na dinka ta a bikin lilin baba. 12,000 na siye ta na dinka ta a bikin lilin baba. Kaga kuwa biki ya wuce ka kalle shi kai zagi ko wani abu kai kaza. Ni dai na sha dunkuli. Allah ubangiji ya bada zaman lafiya, Allah ya sanya alkhairi, kuma zan ta faɗi. Kuma bari in gaya maka kowannen tsinanne da kake cewa ai aure ba zai kai kaza ba, wannan yaro ka tusa mun tsanarka a cikin zuciyata da har na fito na bidiyo akan ka. Hotonka ne dai baka isa in kafe ka ba tsinanne, amma a je akawun din wancan gayan Abis Fulani za a tarar da shi a ciki yaron dai wannan abun, amma baka yi wa mutane adalci ba.